yana kira ga matasan Kaduna State kamata ya fito kwansu da kwarkwata mu zo mu tsaya da indaka a danna Malam Nasiru APC sak saboda ya samu ya karasa ayyukan da ya dauko mana na alkhairi dan idan talaka ya bari fa muka yi gigi muka bari wa'annan shugabannin suka kubce mana gaskiya to ba karaman asara zamu yi a kasa ba ko dan irin ayyukan da muka gani a kasa gaskiya matasa ku yi kokari kai amfani da ku duk wanda ya karbi kuɗi ya sai da ƴancin sa matasa ku fito mu kara zabe mallam saboda mu kada ci ya ci gaba ya karasa abin da ya fara dan a samu ci gaba mai daurewa Malam Nasiru Ezafai domin ci gaba da ayyuka wanda dan talaka zai ci gaba da darawa da duk fotar da suka sa a gaba talaka kai ya bari a yaudare sa da kuɗi da roman buka Allah ya taimake mu